na janya wannan kalma ta tsinuwa. Da haka abin da nake faɗi a yanzu shine a madadina ni a yanzu da duk wani mumini da ya faɗi waccan magana ina neman mu yafiya wannan yarinya abin da ta furta. Haka al'ummar jihar Kano in dai ta fito ta nemi yafiya ina nema mata alfarma ku yafe mata abin da ta furta. Amma abin da ya shafi tsinuwa ina roƙon Allah subhanahu wataala wannan tsinuwa da na miki Allah ya juyar da ita ta zama alkhairi a gare ki ke da zuriyarki. Allah ya yafe miki laifukanki ya shiryar da ke ya albarkace rayuwarki da ta zuriyarki. Allah ya sa tuban da kika yi tuba ne na gaskiya. Wallahi ba na nufin wani dan adam da sharri. Wala Allah duk wanda ya sanni a zahiri da wanda ya mu'amala da ni ya san haka nake. Ina cikin mutumin da nake jin kambayi nake tausaya musu. Ban zama mutum wanda nake tsanantawa mutane ko nake fatan in ga wani cikin halaka ba. Duk shirye-shiryen da nake gabatarwa zai wuya ki bibiye ni kiga ina goyon bayan ƙarya, ina iya bakin kokarina ne wajen in koma bayan wanda aka zalunta domin kwata masa haƙƙinsa ko kuma in yi bayanin da za a gane cewa shine mai haƙƙi. Amma ba da niyyar cin zarafi ko cin mutuncin wani ko da kwa mun saba a cikin aƙida kai ko da mun saba da addini ni da shi ko da ba Yahude ne ko da Kirista. Ina neman tsarin Allah da in yi amfani da wani usulubi da san zuciya don in ketar darajar wani ko in ci mutuncin wani.